Salamu ala nasiba nusaiba. Bikin ji da koya da ban sake zanen komai ba. Sauti daga arewablog.com. A zuciya nake jinki umma, inda nake idona ba zai yi kuka ba. Zuciya nake jinki umma, inda nake ba zai yi kuka ba. Ya mai iya canza manufofi, ina bukata ne a yi tafi na sufofi. Dan kashe fulhin ba samu da kofi, wanda za su kara sadar gari cikin liɗifi. Alƙalamin kudura yabi ne, zana abin da wani na ba za ya kawo ba. Abin da ka so shi yake zuwa ya kari, kafin da nuna ce take rufe musu murfi. Ina ta roƙo kara bar ni in yi kusuri, fagen san Fatima in wuce wace wuta zafi. A bana rabi wai sa salama, kara shigi ya ji wani bai saka kuka. Dan wanzuwar koyan asirin iradarka, da abin da za a dinga yin yawa da yawanka. Ma'ana salatin nan da kai gabar wasaninka, wanda dan sani kake ta shirye shirinka. A saka da alibaitin nubuwa, da wasu su ban ji ɗaya rufa maya biyuwa. Assalamu alaiki sayyida nana, assalamu alaiki nana ke kwarai kin girma. Assalamu alaiki nana arzikin watawa. Assalamu alaiki mama ke kadai ce mama. Assalamu ala nasiba nusaiba. Kin ji ko da ban sake zanen komai ba. Yara hamake nake zumudin yi wa baitoci, mukarrima arzikin gidan kowa ya ci. A tsakar gidan ku ake bai wa bawa yanci, sai kaga ya dawo wai anai masa fadanci. Ka sai ta ciyar golodin mutunci, kice in ce ko harafi bai shirya zance ba. Na samu daidaito tun da na shigo dini, gani nan cikin fada da babu ruwanani. Farfajiyar daji kara sai ta yi wayi, matabbata ko masance da su sani, da su ake samun yaki. Su Fatima ban ji suna wara kowa ba. Kin samu ne ta cikin rayuwar Rasulallah, ina faɗi ne da faɗin sakairu kalbilla.
ke ce filinsa da badilinsa kuwa yi shela Taji ta gani kawai shi yake kalla a zahirin sufar jama'a da Fatima da Annabi ba za su zama ba abu ɗai ba ita ce shi ne ita ko kara sauraro jininsa ce sirri wacce rabu ya taro tsokarsa ce sai aka sufanta ta ka gyara aka gini a zakin tarabu ya koro aka gina ta ummu abiya ta wanzu cikin sufar da ba a bawa kamar kitaba da kamar sananatin farko irin zubin zatin sofar sa ka sauko tafiya zama tashi irin zancen tangon farko isa kuku da sandar sa kike yin iko shine ya ce rabu ya baki to kaga ko nana ba za ki rasa wai ba ke ce cikin numfashi imamu ko yaushe baya raba ki da zatin jikin sakin nashi ruwa da ruwa sun haɗu kai malam kawai kwashe mai raba su za mu tsaya hankalinsa ya toshe ilimin tana cikin zuciyarsa in za ta bari ba da wani sanata zantar ba in zuciyar ki ta motsa to ta sama ta yi tana kula da motsin ki duk cikin yanayi ko ba kya gaban sa kika yi murmushi sai yayi farin ciki kike ba da nasa sai kin kure matakin ayi miki gaba a zuciyarsa ba gurbin da baki yi mu ba Nana baya ganin girma irin naki kafin ke baya zuwa ziyara ita ki sai dai ki a tsakanin kike da shi babu ran aike wai na zuwa daga gunshi ne sai ya fara ki kawai daga shi zuwa shi a haka abu ya faru ba wai fadi na ba kairun nisa'il alam baki canja suna ba akwai makamin kitin ba a fara rabuwa ga kiya amma kowa ba ta kai ke girma ba ba hashimiya mai ta ciyar haiba in ana batun mukamin ki umma to Allah ne ke faɗin ki ba harshen ba ba mabarukatin izzi abun fa ya fito fili ke aubatin ki yayi guri a kotun koli in kin yi toba a bidar zuwan su dalili
abanki shi kawai aka sani alkali, shi kuma in kika yi baitu umarki ya san zuciyarki ba za ta yi ba dai ba. Daidai aka yi ki ba karkace ba, kin samu ne ta tsatsan da na fusu ba ta raso ba, ba za shuka masara gero ya fito ba, a barwa mahauta siyan kanama, in aka kai makera to za a gaba daidai ba. Mukamin kiya game babu inda baki je ba, kin tattare girma babu wanda baki hau ba, kika mulki duniyar rijal ba da kujera ba, kika yi wa arufai madadi ba da sufa ba, kika yi wa mata gata azima, kika rayu tsaf kamar baki ɗauki nauyi ba. Kin rabautar da wanda bai zo ba, kin azirtar da wanda bai kai ba, ga gajiyayye mai rauni ban shigar wuri ba, ban abin da kika bai wasu husainin baba, kina shiga maganar ilahu kuma yayi abin da kike so ko barkiro ba. Nake gani nake ji irin kina manto, babin da za ya ban irin naki ko azato, in na shiga kunci wala gare ni ta kusanto, sai in tina kuku ka bani har na fito, sai in ji nutsuwa ta zo gare ni, na san ko ka ce har kudura ba za ta canzo ba. Kiyayi kin gafara yana na ki sitirta ni, ki kara nuna min na kin abinta da ni, ki sha makanta ruhi daga shiga rudani, ki ce wali na tuba karya manta ni, ki ban abin da abba ya baki, sannan ki ce ya so ni ba dan hali na ba. Bani sabaki kar gaba ta koma baya, kar a jarrabe ni in faɗi, ki zama mun wakiliya a inda ba kai ba. Sauti daga arewablog.com.